ku zo da rabin danginku gidan muji. Astaghfirullah. Ikon God. Yau kuma tana aka bullo mana. Wani yan Maiduguri da me suka yi muku ne don Allah da Annabi. So, yar uwa Russian cat ne ko menene sunanki? Let me tell you one thing you need to know. Mutanen da suke raka amarya zuwa gidan mijinta wanda kike ce wai rabin danginta ne. Yan uwa ne, friends and family haka. To wannan al'ada ne. It is our culture and we are super proud of it. Dole za a kai ta da yan rakiya wanda za su raka ta kuma washe gari su koma kuma a barta da mutane biyu wanda za su yi kwana 3 da ita ba waya daki daya ba amma a gida daya. Bayan kwana 3 sai angon ya sissiya musu irin su sabulu da su atamfofi da su turaren shafawa da su kananan abubuwa na mu dai mun sa abubuwan mu a siya musu a basu sai su tafi. Al'adan mu kowa yana da al'ada. Ni fa me yasa wai duk lokacin da aka yi magana yan Maiduguri musamman ma idan aka yi magana yan matan Maiduguri sai sauran mutane hankalinsu ya tashi. Me yasa? Why?